wayansu abubuwa guda uku masu mahimmanci wanda za ka lura da su idan za ka je kai welcome back na layin ka wanda ya bata. Na farko shine ka tabbata kana da NIN naka, national ID card naka. National ID card din nan lamban kake da shi ko kuma paper ko kuma plastic din. Idan da ce kana da shi ko paper ko plastic din, ka dauka ka je da shi, domin hakan gaskiya abu ne wanda za a bukata sosai a wajenka. Abu na biyu shine ka tabbata ka rubuta lambobi ko da guda 5 ne wanda kake yawan kira. Kar ka je wajen a ce maka kai baka san tsare-tsaren ba, ka je kana shan wahala ana ta jujjuya ka tabbata ka samu lambobi kaman guda 5 wanda kake yawan kira. Sannan kuma abu na uku, kai zaka je da kanka, ga waye wani zaka tura ba. Kar ka tura wani wai kai alhaji wani ko ki hajiya wani ba za ki iya zuwa wajen da ake welcome back ka bi layi ba, ko kuma ba za ka iya zuwa office ba, bata lokaci ba ka samun time. Matukar kana son wannan layin dole sai ka je da kanka, domin tsarin welcome back ya canja. Ba kamar da bane kai kana zuwa na office, yaya hello Sale je ka siya min layi, wane je ku karba min layin MTN. Yanzu abubuwa ya canja. Professor Isa Ali Ibrahim Fantami dan Gombe, Allah ya kara mishi lafiya da imani, ya caccanja tsare-tsare, kuma wannan tsare-tsaren su ne gaskiya, su ne daidai. In kun fa'idantu da wannan bidiyon, kar a manta da shi.